sa'adu zakin rabu kai da zaki na Muhammadu kana kaburai su motsaron kudu ko abadar ali ne ke da majority. Zainaba aya Zainaba shikar annabi farake na jinai kiba ya gumfa da aya ta saman nasaba Ya bayi na da banki na unity. kauni gidan baturi ne ke da security masu yaban ko ne ke da capacity masu butulci Ai miki sallama ki amsa na ji fadima domin kaddarin da ke kai jirgi sama fadima ban ruwanki in sha shi na korama Umar wanki ne kadai ne in fozati. umma ina wuni ina kwana ai mana ya guri da mu uwar bayi maimuna in ji kamar mu fadima ba wani maimuna Dan marufi danki mai tsantsar quality. kauni dan baturi ne ke da security masu yaban ko ne ke da capacity